kunci, nai kuka da zuciya na yi takaici. Da kato yana faloyin matata, shi yasa wallahi TikTok bai min ba. Fayil ɗinsa na ga foton matata, suna na firan a shafin matata, shi kuma fotunansa na ga wayar yata. Tarbiyyar mu mun kusan gurɓatata, sa'in Facebook Twitter bai zo ba. Duk sati ina ziyarar kakata, zamani ya sani na guji kakata. Na yi rashin da na tuna sai na kuka, dangi na ku zo mu je makaranta ta, hanyar bincike mai inganta ta. Da akwai sirrikan da mu ne ba mu san ba, sharri ne gare mu ne ba mu san ba. An daure wuyan mu kun gaba ma jawa, amma dai fadin ma'aiki mi duba. In kuma mun giya mu zam sojan gona, wanda jikinsa ma ba zai karewa ba. Daɗin duniya ka huta ba wai ba, neman lahira ba sai da yawan tuba. Da akwai shafuka da dama ba mu san ba, ba an yo su dan kawai sharri ne ba. Amma laifukan mu mun ɗauka mun bi, ban ce bin su ne marar amfani ba. Mu ce yin abin da ɗan akuya shi ma, fannin nan ba za ya nuna ƙwarewa ba. Bambancin mu da dabba mi duba, Allah ne ya tsara wannan ba mu ba. Dokokin da rabbana ya yi musu sun bi, ba sa yin aran hali je kai duba. Dujansi akwai kabila ba wai ba, ba ka gan su gunda ba jansi dai ba. Mun sa kanmu mun yi sarkin mu da yaji, ko mun cutu mu ya shafa ba su ba. Ban ce ni kadai abin ya shafa ba, ya taba ni da kai da wancan kai duba. Ban ce dai ka dora nauyin kaina ba, amfanin sanin na nuna ba wai ba. Addinin mu ya hana mu shigar banza, sannan zantukan mu dukar mai batsa. Umma da abu duk dare ba sa bacci, sun ce addu'a ba za su zagaita ba.